صلاه الفاتحه ita kuma kowace salati guda daya Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-Fatih lima ulika ita kuma ta ninka wannan salatin su 600,000 sai Shehu Tijani ya tambaye manzo Allah ya rasulullahi wannan salatin kowace kowani dayan shi ma ana bada mala'ikun su 600,000 ne yace eh haka ne salati daya idan kai wanda ba salatul fatihi ba ita kuma salatul fatihi guda daya tana ninkawa su 600,000 sai ya zamo kuma salatul fatihin ita kuma tana bada amin salatin annabi alam sallallahu alaihi sayyidina muhammadu sallallahu alaihi tana bada gazwa ladan yaki 400 yaki da annabi muhammadu mutun ya fita yaki da annabi muhammadu so 400 sannan kuma wannan salatul fatihin ita kuma tana ninka ladan yaki so 600,000 sannan salati wa annabi tana bada ladan kuma haji so 400 to da haji da annabi muhammad da yaki da annabi muhammad gazwa da haji da annabi muhammad da haji ita kuma tana bada ladan haji so 400 ita ma salatul fatihi ta ninka wannan salatin ta ninka da haji da ladan gazwa so 400 ta ninka su so 600,000 wannan ala taqdiri kenan gurin da muka tsaya muke magana kenan akan sa kaga idan aka dauka kawai a ce salati daya tana da ladan haji salati daya akwai mala'in kai salati daya Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim tana da haji tana da mala'ika wanda ake halittan sa da wannan salatin sannan tana da ladan aikin haji so 400 tana da gazuwa tare da manzo Allah so 400 to salatul fati ta ninka so 600,000 sai asali sai mutane suka ce ai hankali ba zai kama ba to hankali bai kama abinda zai kama bane dama ba shi salatul fati ba shigan hankali ciki